a malama Hawwa'u Muhammad a cikin wannan waka baki ɗaya da aka fara har aka ƙare ko za ki iya gaya wa mutane inda kika fi shan wuya da inda kuma kika fi jin daɗi a cikin wannan waka? Gaskiya rodin da ya fi burge ni inda muka yi wajen ruwa na ƙarshe. Ok, za ki iya riƙe baitin? Ciwo na so mai zafi. Ina da ciwo na so kai za ka ban magani. Mutanen da kasa Yusuf Malam Yusuf mai waya ko za ka iya gaya wa mutane inda ya fi burge ka da inda ka fi shan wahala da inda ka fi jin daɗi a wannan waƙar taka? Sunan da ya ban wahala gaskiyar magana sunan da muke can wurin baby. Ok. Na wankan bugen nan ya dan yaban wahala kusa da sauran. Ciko, shin za ka iya hitin rawai da ta yi baka wahala ce koko wadda ka fi jin daɗi kuma wace irin rawa ce ta baka wahala ne? To ba abin da zai ban wahala kamar irin tsallan nan da ake jijjiga jikin nan da ake ni shi ya ban wahala. Ok, in na gane inda ake jijjiga jikin nan kai kuma baka iya gaskiya ne. In to ina kuma ya fi burge ka baki ɗaya inda kana jin daɗin a zo daidai baitin? Inda ya burge ni da nake jin daɗin a zo wani inda nake cewa hakan kwa zai zo da kyau da ruwa. Hakan kwa zai zo da kyau ga ruwa a kofi ki sha. A to da haka dai muka zo karshen wannan tattaunawa da wannan jarumai biyu da suka hau wannan waka. To a takaicewa dai ni ne darakta, ni ne daraktan din wannan waka. Bisalam, mu haɗe a shiri na gaba.